Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake kasancewa tare da wannan tasha ta mai albarka ta Sagauta TV News. Kamar yadda kuka sani, yau ma za mu zanta da wani fitacce a bangaren siyasa kuma magoyin bayan Honorable Ibrahim S. Power dan masananci da dan takarar neman ciyaman na karamar hukumar mulkin zabe. Waɗanda suka dau nauyin wannan shiri ya zo muku ta akwatin kallon ku Ismail Rabi'u Ismail da kuma Umar Ibrahim S. Power. Ranka shi dade, bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, kamar yadda kuka sani, sunana Hamza Muhammad Sidi, ina ɗaya daga cikin magoyin bayan Honorable Ibrahim S. Power dan masanin cidiya dan takarar neman da ciyaman ta karamar hukumar mulkin zafi. Babban dalilin da yasa na zo gidan Wanga TV mai albarka domin in fayyace ma jama'a cewa Honorable Ibrahim S. Power mutum ne wanda ya san harkar tsaro, kuma sannan ya san darajar ilimi, birni da kuma ƙauyukan mu na karkara. Mutum ne mai kokari ta hanyar tallafa ma manoma, sa'annan kuma mutum ne wanda yake da kima a wajen mutanen karkara, kuma mutum ne wanda yake da kima a wajen al'ummar gari. Don haka ina kira ga al'umma bisa ga wannan tunani nashi da kuma kwazon shi da su fito kwansu da kwarkwatar su da addu'o'in su don ganin ya cimma